Barkan ku da zuwa Simplex TV. Kamar yadda na ajiye sako a Facebook da TikTok wanda yake nema ya cire kuɗi ko kuma ya yi withdrawal daga PayPal ya kawo shi zuwa kuɗi ya bi ni a nan zai ga video. To jama'a sau da yawa na ta yin bayani da yawa kafin mu shiga cikin video, gaskiya wannan yana ɓata min raina. Na ta yin bayani da yawa akan yadda za a je a yi withdrawal. Lallai ba za ka iya cire kuɗi ba sai kana da diamond. Ya ake samu diamond? Referral ake, kuma na ta bayanin nan. Na ta nuna muku yadda za ku je ku yi, amma wasu dai kullum sai a dinga ce kaza. To gashi yanzu za mu shiga cikin video. Videon nan zai yi maka bayani lallai yadda za ka je ka samu ka cire kuɗinka daga ina PayPal, domin su an riga an yi listed ɗinsu, an yi launching ɗinsu, ba wai suna neman wani abu ba. Suna nan da valuesu na nan, kawai yana hawa yana sauka. Amma a bidiyon shawarar da zan baka shine, tunda yanzu valuen yana sauka, saukan valuen ya fi hawan. Na taɓa cirewa gashi nan a nan, kun ga din wannan da kuke ganin shi yanzu da ke $6, na cire shi a $7.8 haka shi ne na cire. Amma yanzu kaga da hauye su kaga valuen ya sauka. So shawarar da zan bayar, ko da ka koyi cirewa, ka yi saving bidiyon a wani wuri daban, din zai taimaka ma a gaba. Nan da dai wata ɗaya dai ko yaushe dai ka nemi ka cire. Amma in kana da damuwa da kuɗi, kuma kana da diamond ɗinka da gold ɗinka da yawa, sai ka je ka shiga, ka je ka cire kuɗinka, wannan naka ne. Yanzu bari mu shiga bidiyon, ku je ku yadda za a yi a cire. Mutanen 'yan baiwa a kafta, kamar yadda aka saba. Kamar yadda nake faɗa muku, za mu shiga yanzu, mu je mu nemi telegram. Ga shi nan. Za mu taɓa shi zai buɗe, za mu shiga. Idan muka shiga, to za mu je mu yi sacin, za mu nema PayPal ɗin nan. Ga shi nan, shi ne wannan. Mun shige shi, so bari in sa start mine na fara. Da Allah a sa ido, ban san ina gaba ina baya, ka san ba kwa ne iya koyarwa ba. Za mu jira shi ya buɗe, idan ya buɗe yawa, ga shi ya buɗe nan, sai ka je withdrawal. Bari mu fara nuna muku nawa da na yi kwanakin baya, amma yana sauka domin abin value shi bai da value da yawa. Shi ne wannan Rovex ɗin nan, za mu shiga. Kun ga dai ga su diamonds da su coins aka baka, za ka yi ka cire in ka tara. Amma bari mu shiga Rovex. Mun shiga Rovex, das nawa da na cire kwanakin baya. Yawwa, bari mu, in mun ya buɗe, za mu danna wannan na hannun hagu, na hannun dama ɗin nan. Kun ga farashin pepe yau ma yau yana -5 ko ya sauka da yawa gaskiya. Gwara ma Rovex ne ya hau da almost 212% for yau. Gaskiya Rovex ya hauta. Kun ga wannan dala da na cire, wallahi yana $7.4 ma ya dawo kasa. Da pepe da pep ɗin nan guda 600, 600,000 na saka musu, ka bani $7. So in nake so in cire shi ya dawo kuɗi, ga yadda za ka yi. Za ka shiga ka sa iya adadin pep da kake nema, nan kuma sun sa sai kana da kamar 3 million za ka iya sawa. Ku ji sai ya kai 3 million a nan, in ka kawo shi nan, in ka tara daga can ya kai 3 million sai ka kawo shi nan. Yawa, in ka sa shi, kaga ga address ɗin nan, za ka je ka sa shi a BNB Chain, that is Binance Chain. In ka sa shi, ga shi nan Binance Smart Chain ɗin nan, in ka sa shi ne wanda yake da BIP20 ɗin nan. BIP20 shi za ka je ka ɗauka daga cikin kowane wallet ɗin ka, ka kawo shi nan, ka sa address ɗin, sai su ba ka kuɗin ka. To bari mu koma yadda za ku je ku withdrawing daga asalin shi PayPal, kafin nan ku ma zo nan. Wannan shine karshe, wannan shine karshe da za a yi. Bari mu shiga cikin PayPal ɗin, mu shiga cikin withdrawal, inda za ku je ku samu wanda lallai sai kana da diamond ɗin kamin za ka iya cire. Da Allah abi ne a hankali, domin ka san ba kowa ne ya iya koyarwa ba, ko? Kun ga kamar da faɗa muku, yanzu za mu koma cikin gashi nan, kaga aka ce bari mu koma cikin withdrawal ɗin. Kaga yanzu aka ce in zan cire $2,400,000 sai ina da diamond 700 zuwa 600 da wani abu kafin zan iya cire. Idan ma ba zan iya cire, kuma in zan cire gashi abin da zan yi. Yanzu na sa withdrawal, kaga ina mun insufficient word diamond. Abin da ta baka haka domin ba ni da diamond ɗin. Diamond na kata-kata guda 300 ne. Amma fa ni ina da diamonds ɗin da yawa, kuma PayPal suna iya baka ni dama ka cire diamond guda 40 kowane rana. Amma wallahi diamond ɗina, bari na muku da gasu nan a nan. Su ne wa'annan duka. Ni diamond ɗina, mutane gaskiya sun bi
sun yi following sun je sun yi register through my link so ina da shi da yawa kaga yanzu ina claiming na yau guda 20 ne that is 40 kenan idan nayi 40 ba zan kare ba zaka je fa jena maka sai bayan 24 hours zaka kaga yanzu ina kan me claiming diamond din in ka je ka tura referral link dinka akai amfani da shi da su baka 2 diamond so ina gama dole zan yi video sai duk wanda yake da link din ya zo ya sa a cikin comment section saboda mutane su zo su ringa bi suna dannawa ana samu kowa yana tarawa sai mu tara the first diamond zaka fara tara ka cire coin 600 shine kana neman 170 diamond to kaga dai kana neman mutane da dan dama kenan ko kaga wannan duka diamond na ne amma ba zan yi doka su ba yanzu ga wanda ma na doka ga wanda nan ban doka ba suna nan da yawa ina ga jama'a da suka yi following link dina nan sun kai kaman 3000 kuma to shine yadda zaka yi kaje kun ga ga diamond dina nan 300 da wani kun ga coins na kuma million 23 da dan wasu abubuwa yawa to shine wannan shine takitaccen bayani yadda zaka yi ka cire diamond da kuma ka kawo shi ka mai da shi dala a cikin pep miner nagode.